Aka kina ina? Sina ina? Kina ina? Kai yanzu tsabar rashin mutunci a shigo gidan ana magana kai wani shiru? Tsaban baka da mutunci? Eh? Awwa ya za ka shigo gida ko sallama babu kuma ka san a caji fa nake fa. Ya haka ne baba. Ina ita gyatumar taku take? Gyatumar taku ita na ina ɗazu na fita na bacci a nan wajen yanzu na dawo ba ta nan. Ina take? Au, ana ma magana ma ta yi banza da mu. Kai wane dan fara uwa kai? Ƙarya ne fa. Yanzu ina matsayin mahaifin naka, tsabar rahin mutunci ni za ka biyo da wuƙa? Ni za ka biyo da wuƙa? Anya kuɗana ne kai? Anya kuɗana ne kai? To shi ke. Wallahi yanzu nan zan fasa cikinka da wuƙa ba sanya fa ina gaya ma. Ciki na za ka fasa? Tun Ni yaushe ciki na? ma tun yaushe ba wani wata lokaci ina gaya ma. Yanzu ciki na za ka fasa da wuƙa? Ya ba nan fasa ba kai ƙarya.